ba wanda yake da niyyar ci ba mutunci ba wanda na zo da niyyar in bata mai rai in ka ga ka ya bashi kawai a tsautsayi ne ba da niyya ba kawai ne ka ya bashi amma ni ban da niyya haka kuma in ka ya bashi Allah ya baka hakuri amma ba mu isa daga Qur'ani ba da nika da Qur'ani ba shi a da Qur'ani amma akwai musulunci in ka ya bashi Allah ya baka hakuri Allah ya baka hakuri Allah ya mutunci ka amma ba izala Qur'ani ba da nika ba shi amma musulunci na nan wani Allah dai Allah ya tsara karamu kuturi ya gama turiya ashe yaya abun yake wani matsayi yake annabi Muhammad tun da ku da kanku mutane a shaka kuka gaya mace mun kungiyoyin da bai yi ko guda ba to me gaba akwai sahabban annabi Muhammad annabi ya rayu ne tare da sahabbai ba shi kadai ba don Allah ya ba da labari cewa manzon Allah ya rayu da sahabbai har da wanda suka shiga kogo tare in huwa bil ghari in yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana to tambaye shi ne a cikin sahabban manzon Allah da suka rayu da shi akwai wanda ya tsaye daga cikin kungiyoyin nan kai saurara ka ce ina da imani kungiyar yanzu da ke tashi wadda tana iya kafirta kama in ba ka yin ta Mustapha Lawal Ashaka Sheikh na san ya girme ta ya san sadda aka kirkira shi ya kawo ta garin nan kuma nan gari shi ya kawo ta kungiyar izala shi ya dakwanta ko shi ya rata ta da kasa shi ya kawo ta nan garin shi ya dakwanta ya kawo ta garin Ashaka ba a san ta ba sai ta hannun shi kuma yanzu shi ya yanka ta yanzu muke masa sallah yanka shi ne yanzu da gashi da ya kashe da wani da lafiya shi da muke yi Allah ya tsara ta rabo kuturu ya gama turiya to yanzu kai abin da annabi bai yi ba kuma sahabbai shi ba su yi ba me ya haɗa da shi ba da tsautsayi ba karambani a kura kai da kura sosai ma kuwa ka tafi ka bincika duk annabawan da za ka samu labari annabi Yusuf muka yi magana ya sunan mahaifin shi Yaqub to annabi Yaqub sai da ya tara ƴaƴansa yace am kuntum shuhada إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون Allah ce an kuntum shuhada a yan zarafi kuna wurin ne in habara yaquba al-mautu lokacin da mutuwa ta halarci yaquba kwanansa ya taho karewa in qala ibnihi lokacin da ya gaya wa ƴaƴansa ya ce ma ta abudu da mi za ku bauta wa min ba'di bayan mutuwa ta in na rasu wace tasha za ku tsaya ya sunan addinin ku قال suka ce na abudu ila haka za mu bauta wa abun bautarka wa ilaha abaika abun bautar babannin ka sai lissa masu Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilaha wahidan sai suka ce mu kam wa nahnu lahu muslimun mu kam musulmi ne ba abin da za mu yi sai musulunci sannan annabi Yaqub da Ibrahim duk sun yi wannan kira yace ya bani inna Allah hasafa lakum ad-din يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. saurari wannan magana shine wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawaid min al-bayt wa Isma'il can kuma wa zakara Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna a can sai Allah ce inna Allah hasafa lakum ad-din ga tambaya akwai zaben mutum akwai zaben Allah da zaben Allah da na mutum suna zama daya saurara ka ci da zaben ainihin da na talakawa ma kawai yana zama daya kuma ga wanda kuka zaba amma ainihin ga wanda ta rubuta ta yi bayani ta faɗa a jarida da mujalla ta ce shi ya ci
ko kuma nan kun zai da abuna zage-zage wa za a rantsar na INEC. To saboda haka yanzu kuma kun zaɓa kun ce sunan ƙungiyar ku yana da kyau, Allah kuma ya ce a'a ni ga wanda na zaɓa maku. In ba har ta fara kuma mutina sai ka ce a'a to yanzu saboda Allah in za a faɗi gaskiya a ce Qur'ani shi kadai yanzu a ce cikin shi a samu tsarki azumi zakka komai yanzu a ce sai Qur'ani kawai. Wai Qur'ani kadai da mai da Allah. Da Qur'ani da mahaifinka wani ne daraja ko da kafin ya kamata a ce a bani amsa. Qur'ani. To baban da Allah ya halice ka yanzu ibada akwai ido, akwai hannu, akwai kafa, akwai hanci, akwai komai da more rayuwa da Allah ya yi maka. To baban ka sura suka yi ka. A da Allah baban ka kadai. Kai na shi kadai. To yanzu Allah ya tado ruwa a hadari ya jika duk yankin da ka sani da wanda ba ka sani ba, ga al'ummomi cikin duniya kowa na buƙatar lafiya, yana buƙatar kwanciyar hankali, yana son masu shi ta haihu lafiya, yana so in yadda ya sha a shago sai ya ce nake duka wannan abubuwan da ke cikin duniya Allah wa ke kama mai shi kai. Duk abin da aka shuka na amfanin gona ba duniya ba iya Amurka kawai ka tsaya ka hararo wa ke hiddo shi ya yi mashi kwaya a girbe shi wane ne ke wannan aikin shi kadai ko shi da wani sai wani tsara addini ka ce zai yawa shi kadai. Allah tsara ta rabu. Turu ya gaba turiya.